Allah cikin musulmi wa'adi ya riga cikin musulmi ya riga sanakazi ai yana gida ba kusa ta ga mata cewa wallahi baban su yake ne yaran su wallahi assalamu alaikum mai baba mai yan biyar ya labarin hakuri wallahi hakuri Allah baba wallahi baba wanda ke dan taimaka mana din shi ne yanzu yana Allah ne shi ke nan ne rayuwa ta to sai ya zai kai ai ba ku kara kai ba sannu ta mu mace sannu ai salati goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko huwa Allah qaha alhamdulillah rabbil alamin shine kawai wai aka lahiya abincin wasa ne to ai yana da kukan da suka yawa a sha abincin wasa ne abincin wasa ne da babban da mamani wasu da wasu da wallahi ni barawo